rahmatullahi yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon bidiyon namu. A yau shine karan farko da wannan channel ɗin tamu za ta fara kawo muku ire-iren wannan bidiyoyin. To bidiyon da za mu yi magana a yau shine, alal misali sau da yawancin lokaci mutum za ka ya zo bacci ya kunna waƙa a wayarsa, kuma waƙar tana tattayi har bacci ya ɗauke shi. Kafin ya ankara maybe cajinsa ya ƙare ko kuma wani abu makamancin haka. To ɗan uwa, idan dai Allah ya sa ka yi kicibis da wannan bidiyon, to zan iya ce ma daga yau matsalarka ta ƙare ta wannan fannin. To ɗan uwa, da farko dai idan dai wannan bidiyon da muke yi ya burge ka, ka taimaka ka yi masa liking, sannan ka yi sharing ɗinsa ga family, 'yan uwa, abokan arziki domin kowa ya amfana da amfanin da yake cikin wannan bidiyon. So kuma domin samun ire-iren waɗannan bidiyoyin masu faɗakarwa da ƙayatarwa da ilmantarwa, so akwai wata alama da za a gani a ƙasa an rubuta subscribing. To ka taimaka ka danna mana wannan alamar, sannan kuma ka danna ƙararrawa ta yacce da zarar mun ɗora sabon bidiyo ire-iren wannan makamancin wannan za a sanar da kai ka zo ka kalla, ka amfana, ka ilmantu. Mun gode. To yanzu kai tsaye mu je cikin bidiyon. So da farko dai za ka zo Play Store, sannan sai ka danna gurin searching, sai ka yi searching audio timer, gashi nan kana gani a sama, sai ka danna shi haka. Bayan ya buɗe ma za a gan su gasu nan, ire-iren su gasu nan da yawa. To a yanzu wanda mu za mu yi amfani da shi shine wannan sleep timer, turn music off. Sai ka danna shi kamar haka. Da yake ni already na riga na yi downloading ɗinsa, ina amfani da shi. To kai in ka zo ba ka yi, kai da ka zo yanzu ba ka yi san shi ba, zai nuna ma install, za ka danna install, zai yi downloading. In ya gama downloading za ga ya nuna ma kamar haka, kamar yacce ya nuna mun open. Sai ka danna open haka. Bayan ka danna open haka, gashi nan ka ga ya zo ya nuna mana wata fuska. To a nan abin da za mu yi shine, sai mu zo yi abu mai wani ɗan alama a nan, sai ka ja shi haka. Adadin mintunan da kake buƙata za ka kake so in sun yi, wayar ta kashe kanta, waƙar ta kashe kanta, sai ka ja minti 20, 30, 40, gashi nan har adadin da iya awanni mintuna kake so. To mu yanzu bari mu dawo mu gwada, za mu yi amfani da minti 1 mu gwada kamar haka. Gashi kamar yacce kuke gani. Gashi nan start and player, sannan kuma start. Shi start and player, in ka danna start and player zai kai ka har player ka ne kai tsaye. In ka danna start kuma kawai zai fara ne, za ka dawo. In ka dawo za ka je player ka da kanka. To ni bari yanzu in yi amfani da start and player. Kamar yacce kuke gani, kun gan shi gashi ya kawo ni player ta gabaki ɗaya. Yanzu bari in zaɓi wani waƙa ne ba copyright a kai, sai in ɗan gwada muku ku gani. Yanzu alal misali mu ɗauki waƙar Abdul Diwan guda ɗaya mu gwada mu gani. Yanzu kamar yacce kuke gani. Sauraro da mawaƙa kallon rogo da kitse ne da ya zame da ɗabi'ar ku, ba mi haƙuri ba. Yanzu bari mu ga iya ina zai tsayar mana da waƙar. Sauraro ba a yi maka barga, Allah zai yi ba mu ba biya ba. Kai mai sauraro ba a yi maka barga, Allah zai yi ba mu
yanzu kun ji kai tsaye minti ɗaya ya cika kenan ya tsayar da waƙar. Kamar yacce kuke gani gashi nan kun ga waƙar gata nan ta tsaya. Sannan kuma in kana so ka ci gaba kawai za ka danna ta ci gaba, za ta ci gaba. Kuma ya danganta da adadin yawan lokutan da kake so kawai za ka saita zai ci gaba da yi. Kuma lokacin yana yi zai kashe kansa ba tare da ya shinye ma caji ba ko kuma wani abu makamancin haka. To mun gode da kallon wannan bidiyon nan kamar yacce dai na yi muku bayani ɗan uwa. Da farko in wannan bidiyon ya burge ka, ka taimaka ka danna masa alamar liking. Sannan ka yi sharing ɗinsa ga ƴan uwa abokanan arziki. Sannan ka danna ƙararrawa wata alama a ƙasa da za ka ga an nuna subscribing. Ka danna subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa da yacce da mun ɗora sabon bidiyo ire-iren wannan makamancin wannan za a sanar da kai ta yacce za ka zo ka kalla ka amfana. Mun gode.